Ai da kike gani babanmu ga mata ga. Ai wannan da nake ga baban su ba karamin shugaban dan kasuwa bane. Ban wannan ne shugaba ne. Ai baban su nake ga shugaban yan dako ne. Wannan yana da matsala. Baby, ai da kike gani babanmu shugaba ne dan kasuwa. Dan gwata ma a kankashin baban me yake. Ya dau Lamborghini, Bugatti, Ferrari ya bayar wa ana bane shi a wajen. Wannan asali gaskiya ne wannan. Yanzu kina so baby, doke kin kai ki gida mana. Tunda ban fito da motar ba ko. Mana ba matsala.